nace nace yaushe zakai aure dan jami'a ne ya wani gyara nan tambaye sa nace yaushe zakai aure sai gyara nan kar makalla sai an gama karatu yace sai an yi me yace sai an gama karatu can an gama karatu me ake yi yace NYSC nace shekara nawa ake NYSC din yace a shekara daya ne kacal no ake bayawa allowance yace ko 32 ne ko 33 na can an hada na shekara nawa kenan ya calculator yace ce wajen 400 da dan wani abu nace to 400 da wani abu zai ma aure amma baka karka ko kobo ba sai shiru ko baka kashe komai ba wannan kudin allowance na NYSC 100 shine zai ma aure ya kama ma gida ya maka aure ya maka komai da komai kuma ka rike matar da shi sai ce to sai an gama NYSC din kenan nace an gama sai ce sai an samu aiki nace me kake kaddara mai digirin farko in ya samu aiki nan nawa yake fara samu level nawa ake ba mai digiri zai fara aiki ha 8 nawa kenan kaman nawa kudin ya kai 100 to mukaddara 50 in ya fara da 50 sai yayi shekara zai tara nawa in bai ci koyo ba nawa zai tara shekara 600 in ya shekara biyu nawa ya tara miliyan 1,200 in bai ci komai ba in ya shekara uku nawa ya hada miliyan 1,800 to miliyan 1,800 shine zai masa aure na shekara uku miliyan 1,800 za ta kama ma gida ta yi maka fenti ko kuma ta gina maka gida ko ta yi maka lefe ta maka sadaki ta yi maka kayan aure ta yi maka kaza baka ci komai ba fake na a ciki sai ce okay to na ga sai bayan an gama karatu da shekara 5 kenan na ce wato shekara 5 kai 5 kai 4 a university kai 1 a NYSC 5 kuma yanzu ka zo ka kwankwashi rayuwa 5 kai digirin kuma rayuwa shekara 5 da NYSC shekara na ce ka ga ka hada da sana'a kisa ga duk abokanka da suke kasuwa duk sun yi aure sun haihu suna da gidajen kansu kai kana nan kana lissafa sai kai gama aiki kai karatu ka hada karatun da aiki aiki ba ana yin sa ne dan ai kudi ba akar maka shi sadaukarwa ne da ba kasa hidima amma in kudi kake so shiga kasuwa nan ne zaka sai abin miliyan 1 Allah ya kawo min sai sai siya miliyan 100 ma akwai wanda ya sai abin miliyan 2 wani yazo kuma ya siya miliyan 10 ya je sai na 5 kuma wani ya zo ya siya miliyan 20 ya sai na 20 kuma wani ya zo ya siya miliyan 100 to yanzu shi ya samu miliyan 100 a ciniki uku ya samu miliyan 100 miliyan 100 tunda aidau ya kaga professor da albashin sa ya kai $1,000 $1,000 $700 kenan wannan miliyan in ma ka dauka ana ba kowane professor miliyan 1 misali a wata shi gashi a ciniki biyu kawai ya samu miliyan 100 to sai professor ya shekara kusan 5 ana ba shi albashi sannan zai samu abinda dan kasuwan nan ya samu a ciniki daya malam ba hada da kasuwanci ba akwai matsala shi yasa arziki yana cikin noma da kiwo da siye da siyarwa nan Allah sai ya maka abin mamaki ka hada kana aikin gwamnati kuma kana dan bige-bigen ka na kasuwanci to sai kaga ko an tafi yajin aiki baka da matsala har sai an dawo amma ba za ka jigata ba kana cewa a zo a daidaita zan haka ku matasa ku koyi sana'a ku yi aiki ku yi aure duk mutumin da ya san bai shirya aure ba to a fa'alaihi bisawm yayi wata azumi na litinin da alhamis fa innahu lahu wija to ya samu magani